Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani labari na daban. Barkanmu kuma da wannan rana mai albarka, wato 19 ga watan Ramadana, wadda ta yi daidai da 19 ga watan uku na shekara ta 2025. A yau mun zo muku da wani labari ne da zai burge wasu kuma zai ɓata musu rai. Dole ne akwai labarin da zai burge wasu kuma ya ɓata musu rai, haka rayuwar take. Ƙungiyoyin IOS ko in ce ƙungiyar IOS wato Nijar, Mali, Burkina sun buɗe wani akawunt inda suka saka maƙudan kuɗi ciki har miliyar 500. To me yasa suka buɗe wannan akawunt ɗin? Sun buɗe wannan akawunt ne kawai don dai ya dawo musu da tattalin arziki na ƙasashenmu na Sahel. Don shi ne suka buɗe shi. To masu sauraron mu me za ku ce dangance da wannan abun da suka buɗa, wannan lamarin da suka kawo? Dole ne zai burge wasu kuma zai ɓata musu rai. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna abin da ya fi zama alkhairi a tattare da rayuwarmu. Ku saka muna ra'ayoyinku a cikin comment section, za mu ba ku amsoshi nan ba da jimawa ba. Mun gode.